Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu kallon African TV, sunana coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal. Yau kuma mutane za su ringa mamaki, to wai me haɗa coach kuma da tsintsiya? To bayanan da suka gabata na baya muna nuna muku abubuwa da yawanci mutane suke fama da ciwon baya. Ita kanta wannan tsintsiya kun san dai ba abin da ake da tsintsiya sai shara. To ita ma shara yawancin aka daɗe ana yi ana sunkuyo ba a ɗagowa tana haddasa mana ciwon baya. Musamman iyayenmu na gida sun fi amfani da tsintsiya ko kuma masu aiki. Wannan tsintsiya ce zan yi shara. Idan na zo zan yi shara, ƙa'ida haka shara ake ana ta shara, ana ta shara. To nan lankwasan bayan da kake in ka ɗan jima kana wannan sharar ana buƙata ka ɗan ɗago ka ɗan girgiza ƙugun naka ka ƙara komawa ka ci gaba da shara. Daɗewar da haka shi ma yana haddasa mana ciwon baya. Sai kuma abu na hudu wanda za mu taɓa shi ma yake kawo mana ciwon baya, akwai hawa step, ma'ana ko bene ko me. Shi ma wannan hawa step ɗin ana buƙatar mutum in zai hau bene ya ringa hawansa a hankali, saboda za ka ga wayansu ma in za su yi step na bene har tiles ake sawa, akwai matsala. Duk yayin da ka zame wajen hawa ɗin nan ana samun matsalar dis, yana da kyau a kula da wannan. Akwai kuma abu na biyu na wanda za mu ƙara faɗa matsalar dis ɗin, kamar haɗari yana zuwa, wannan kuma babu yadda za ka yi in haɗari ya zo ko duka ko makamancin wannan, shi ma yana kawo mana ciwon dis. Sai kuma zama, shi ma zama in baka iya shi a ƙasa ba za ka ga ana samun matsalar ciwon baya. Misali in mutum zai zauna, za ga mutanenmu in za su zauna haka sun lankwasa, karatu suke, rubutu suke, wannan shi ya san mutum me yake. Ko kuma ka ga mutum ya yi haka ya daɗe a haka, shi ma ba a buƙatar wannan zaman. In kana so ka zauna tsaye da bayanka haka, an fi son haka. In kuma ka gaji, nemi bango ka jingina a jikin bango, ya fi ma da ka ringa yin haka. Ko kuma in ba za ka iya zama a haka ba sai ka zauna haka, kamar makotan mu 'yan cana masu ciwon da za ka ga suna wannan, za ka ga suna wannan zaman. Wannan zaman yana taimaka mana wajen rabuwa da ciwon baya. Iyayenmu masu wanke-wanke da goge-goge, za ga in suna wanke an durkusa ana ta faman wanki, shi ma yana haddasa mana ciwon baya. Da goge-goge, yanzu za ka ga zamani ya zo, mata in za su yi girki a tsaye suke, in za a yi mofil a tsaye yake, wannan yana taimaka. Wannan lankwashe-lankwashen muke so a rage shi. In ka rage wannan lankwashe-lankwashen yana taimaka mana rabuwa da ciwon baya. Sannan Allah da in kuka biyo mu cikin wannan tashar za mu nuna muku yadda za ku ringa motsa jikinku. In wannan matsalar ta same ka ga yadda za ka motsa jiki. In wata matsalar ta same ka, akwai matsalar ciwon bayan da in ta same ka ba sai ka je ga likita an yi scanning an duba an ga menene. Sannan abu na wanda nake so in ƙara gaya muku, shan ruwan sanyi ma yana haddasa mana ciwon baya. Kaga bayan ya riƙe yana ta faman ciwo. Masu amfani da shan ruwan sanyi yana kashe mana gaɓoɓinmu. Bari in gaya muku illar ruwan sanyi. Ruwan sanyi za ku ga cewa in mutum ya daɗe yana shan ruwan sanyi, in ya zo bacci zai ji kamar an mai dukan tsiya. In ya tashi daga bacci ya ji bayan ya rike kamar an doke shi. To shawarar da zan iya bayarwa, a ringa ɗagawa ruwan sanyi ƙafa. Amfanin ruwan sanyi ƙalilan ne a jikin ɗan adam, musamman ciwon ƙafa. Wanda suke fama da ciwon ƙafa za ka ga tarihinsa yana fama da shan ruwan sanyi. Duk dai ba likitoci ba ne mu, abin da ya shafi motsa jiki muke koya mutane. Shan ruwan sanyi, in dai kana ɗan ciwon gwiwa kana so ka rabu da ruwan sanyi, za ka rabu da ciwon gwiwa. Tunda muna samun tambayoyi ga mutane da dama, ga lambata ta akwatin talabijin tana tafiya. In Allah da ka kirawo mu za mu yi ƙoƙari mu baka shawara yadda in ciwon bayan ne ya samu wanda muka ga fannin mu ne za mu iya baka shawara, mu taimaka mu gaya ma shawara. In kuma ciwon gwiwa ne ya samu, kai ba ma ciwon gwiwa, duk abin da ya shafi motsa jiki, in Allah da gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu
in dai kuka kira wannan lamba ga ta nan tana wucewa ta akwatin talabijin, insha Allah za mu yi kokari mu gaya muku ga abin da za a yi. Yanzu kamar masu ciwon bayan na sanyi, akwai abubuwan da ya dace mutum ya nema. In dai sanyi ne, Allah da duk dai ba fannin bane, za mu yi kokari mu taimaka mutane. In dai sanyi ya dame ka, ka samu kanunfari, kajiji, tafannuwa, fasakwari, citta, kimba, in Allah da za ka dafa waɗannan abubuwan kana sha, in dai ciwon baya ne na sanyi, da izinin Allah za ka rabu da shi. Masu kuma ciwon gwiwa, idan kana ciwon gwiwa ya yawa, in dai za a samu kokumba da albasa a haɗa ka ringa ci, insha Allahu ta'ala ciwon gwiwa za ka ga an rabu da shi. Amma akwai ciwon gwiwa da ba zai ba, wanda nauyi ya yi masa yawa, irin kiban nan ta yawa, za ka ga kafafun ba su ɗauke shi ba. Wannan abin ba kasafa yake yi ba, dole sai ka je ka motsa jikinka ka rage. In Allah ya yarda kuka tuntuɓe mu, za mu gaya muku irin abubuwan da Allah ya sanar da mu, wanda da gwiwa da ƙugu da abin da ya kamata, insha Allah za mu taimaka mu gaya muku yadda za ku yi. Kuma za mu nuna muku training ɗaya bayan ɗaya, wanda za ku ga idan kuka yi shi, in Allah da za a samu sauƙi. Akwai kuma wanda sai likita ne ya taɓa. A madadin ni Coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.